kai na gyan aikin caji ne rarrawa kililin bisa kai na wai ba masu mashinan ne masa diske ta shigo mun kuma ba reply aikin caji ne masa diske ta shigo caji ne makale cajin yan sanda na makale cajin sojoji sai na jijin mu biya kudinta sai na jijin mu murna ya kare military don ya dawo hey dala to diyala ke maka za ke ne kai baka da hankali an gyan ma shaye-shaye ka ne an gyan ma makannan kusa ne banza dan shaye-shaye ko kai ware dala All the girls that they call me Mr. Man, I'm feeling myself, I'm not rest of man. dala tambaya na je da lasa Me tambayanka? dala motar saudiya nake so za ku kai ni saudiya nake so za ni Ah, to ka san dai gwamnati ta hana aikin banza. to yanzu nawa zan ba ku To ka bamu 10,000. Iye, 10,000 motar saudiya direct A Saudiya da red ba tsayuwa. Ni za a tafi da kai. 10,000 za ka bayar. na makale dala kaban mun a haka Ba matsala za su yi. But alright, before you tell Ga shigo motar ta kusa cika. Tabbas kana da sa'a. Lalle kana da sa'a. A ga shigo kai sa'a motar ma kai kadai ake jira. Yawwa kai sa'a kuwa. Kai kadai kawai motar ta rage ta tashi. Ai ko kai babban sa'a. Dama motar kai kadai dama ake jira yanzu ta shiga ai Saudiya da red guarantee ba tsayawa. Allah ya kiyaye hanya. yawa a gurin wa